mu yi magana akan cece kuce da wasu makiya wata magana da mayan makiya, musamman ma makiyan wannan tafiya tamu mai albarka, tafiya ta shugabannin ƙasanmu masu albarka. Suna danganta sarkin Junju da wata magana wadda ni wallahi bakina baya faɗinta. Wato ‘yan uwa masu albarka, da a ce waɗannan makiya da a ce suna tunanin cewa su ce shugaban ƙasa mai albarka yana da hannu a cikin wannan abin da suka danganta mu sarkin Junju, da sun san wannan abin yana kama hankalin ɗaiɗaikun jama'a daga cikinmu, da shugaban ƙasa ne za su cewa. Amma sun san cewa nan in sun ka fito babu wanda zai gamsu da maganarsu. Duk da cewa har yanzu dai wanda yake fahimtar tahiya, sannan wanda yake sauraron magana, yawwa, sannan wanda yake bibiyar wannan mulki na sojojinmu masu albarka, ba zai taɓa yarda da maganar da waɗannan makiya suka ɗauko ba, suka watsu a duniya. To amma ba don ta kama hankalinmu ba ne za mu zakkuwa mu yi magana, za mu zo ne saboda mu yi magana saboda wasu ɗaiɗaikun mutane daga cikinmu su fahimci abin. A cikin wakilan gwamnatin Abdurrahman Chani, General Darme Abdurrahman Chani, a cikin waɗanda suke wakiltar wannan gwamnati, babu wani mutum wanda zai hito ya yi ma 'yan ƙasa jawabi, 'yan ƙasa su fahimci me yake nufi kamar sarkin Junju. Babu wani wanda zai zo shi magana ya ƙara ma ɗan Nijar kishin ƙasa da son ƙasar shi, da son yankin shi, da son ci gaban al'ummar shi kamar sarkin Junju. Babu shi. Ba da cire mu kowa hulla, ku yi haƙuri, gaskiya in ta taho guda ce haka take damani gare ni. Mun faɗe ta ko ba daɗi. Wato bayan shugaban ƙasa, masu hitowa su yi bayani don 'yan ƙasa, bayan shugaban ƙasa, wallahi ba wani wanda zai biyo bayan shi da bayani, gamsasshen bayani wanda zai ƙara ma ɗan ƙasa kishin ƙasa kamar sarkin Junju. Wato makiya sun fahimci wannan abin, sai suka ga cewa bari su kwashi ƙasa su watsa ma sarkin Junju saboda yana ƙoƙarin wayar da ma matasa da kai. To wallahi ta bakin ɗan uwana Batube ya ce karyanku ta sha karya, wallahi. Kanuri ya ce karyanku ta sha karya. Ku bi a hankali. Wato shi mutum an ce shi na lokacin shi, ku yi haƙuri. Sannan kuma magana, kai magana a fahimce ka, wannan baiwa ce daga Allah. Wannan abin shi ne kuke hassada a kai ko? To ku yi haƙuri, baiwa ce daga Allah. Wanda ya sani, misali malamin da yake karantar da kai, misali wallahi ɗalibin shi idan ya zo ya yi magana, za a fahimci ɗalibin shi fiye da malamin da yake karanta shi. Wannan ai daga Allah ne. Ku yi haƙuri makiya. Wallahi sai dai haushi shi kashe ku. Sarkin Junju, alherin Allah ya kai maka, Allah ya tsare muna kai, Allah ya bar muna kai tare da mu. Ubangiji ya kai ka matsayin da baka taɓa tunanin za ka kai ba. Wallahi ko masu hassada ku ce amin. Makiya ku ce amin. Mu wallahi muna addu'a. Duk wani wanda yake son mu, yake son ƙasarmu, yake kishin 'yan ƙasarmu, yake fafutukar ya wayar da ma 'yan ƙasa kai, wallahi muna yin shi. Duk maganar da za ku faɗa a kan shi muna tare da shi. Ku gama da mu, ku gama da mu, ku gama da mu masoyan tahiyar CNSP, ku gama da mu, ku ce duka ai, duk muna tare da waɗancan da kuke tunani. Mana Kanuri ya ce karyan banza. Lafami, wallahi gaisuwa kumceciya in ji mati. Gwamnati wanda baka son kuɗi sai mulki. Amma dai ba zai yi da sarar ba. Hada ma indi. Walillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.